Ba ta isa ta in karya, me zan ci me zan bawa dan uwana ma ya juya, ga komai yayi tsada ko garin kwaki ka taya, haɗin kai yayi karanci ba ma taimakon junan mu, manyan beraye duk sun zo sun kwashe dukiyan mu, ko kasuwa wallahi ba ma taimakawa kanmu, idan ka duba komai an ƙara masa farashi, ko shinkafa zaka siya sai kai mata adashi, ba dole ba mu talaka a dinga bin mu bashi, mai albashi yana kukan an tauye masa haƙi, leburori ma duk jira muke dan babu aiki, akan naira 100 ai ta faɗa kaman ayyaki, wai wane ne da laifi shugabanni ko 'yan kasuwa, na kasa gane gaskiya hakan ya sa ni damuwa, talaka yanzu bai da yanci cikin wagga rayuwa, talaka ya karatu neman aiki ya ta fama, ga inda ya cancanta amma an sa 'yan alfarma, wa'inda kwalin bokon ma ba su da shi da dama, dan talaka ya digiri amma ai masa fuska, Allah ka ba su iko jin sakon nan da na aika. Sorry talaka, sorry talaka, talaka bawan Allah, sorry talaka, mu muke zaben talaka.